Wannan ita ce unguwar Shibaji Nagara, wani yanki ne da yake a cikin garin Bangalore. Gari ne mai tsohon tarihi kuma mai ci gaba ta kowanne bangare, kuma gari ne wanda yake kunshe da manya-manyan 'yan boko da manya-manyan 'yan kasuwa, haka zalika da manya-manyan 'yan siyasa. Sai dai babban matsalar matasan garin ba sa son karatu, sun fi yarda da jagale siyasa. Don haka yawanci manya-manyan 'yan siyasan Indiya suke yin amfani da su wajen yin jagaliyancin su lokacin cin zaɓe. Wannan ce ta jawo manya-manyan 'yan daban garin suke da ɗaurin gindi a gwamnatin tarayya. Su ɗauki wuka su birmama ba komai bane kuma babu abin da za a yi. Sheke mutane a gurin 'yan jagaliya na wannan gari Shibanji Nagar daidai yake da shan ruwa a gurin matashin da yake zaune a garin da yake zaune lafiya. Don haka ake wa garin lakabi da garin sheke-sheke. Idan har kana son zama a garin kuma ka zauna lafiya, sai dai ka zama ɗan jagaliya, kamar yadda ta faru daga ɗaya daga cikin wani matashi mazaunin garin mai ƙoƙarin son karatu, wato Raham. Gama a Shibaji Nagar. Kalesh, ku maza ku fara gudanar da bincike akan wannan kisa. Shin zaka iya cewa wani abu? Irin wannan abu takan yawan faruwa domin wannan ba shine na farko ba. Barka da yin labai. Dole ina so a gudanar da bincike mai tsanani. Yalla bai tabbata mu gudanar da bincike akan wannan abin da yake faruwa. Cuya ma daga wayan mana. Hello, kana jina? Ina jin kai labai, me faru ne? Kana shashanci ne eh? Ba wani shashanci da nake yi. Da fatan dai ka san cewa an shige babanka yau dinnan da sassafiya. A yanzu haka ma ina gun. Ba wannan ai kamar ma. Akwai cibi a kusa da kai ba? Akwai. Maza kunna. To shi gida dan ba ni magani. Me wannan? Shege shi. Kai kwamishina. Yalla bai dalilai da yawa ba su nuna kamar kashe shi akai. Cikin sauki za mu gano wanda ya aikata wannan abu. Da ba ku gano wanda ya shige shi ba. Ban sani ba yalla bai. Saboda me Jama'a mana. dole ne ko tarin gaga ku nemo wanda ya aikata wannan kisa, idan ba haka ba gaba ɗayan ku suna tsige ku na canja wasu. Maza fara gudanar da bincike. Ka gane dai ko? Shike ne labai, shike ne yawa. Tabbas irin wannan abu ya daɗe yana faruwa a cikin wannan gari. Mu kuma hukumar 'yan sanda muna iya namu kokari akan wannan abu da yake yawan faruwa, kuma muna sa ran nan ba da daɗewa ba don ma mai aikata irin wannan abu tabbas za mu nemo shi. A yau za mu tattauna ne akan wannan shararren dan kasuwan wanda a safiyar yau aka wayi gari an yanka shi. A wannan gari na Shibaji an tabbatar da cewa babu wani dan kasuwa sama da wannan wanda kowa da kowa yake tunanin yana gudanar da kasuwancin sa ne bisa tsafta. To amma kuma me zai jawo a mai wannan abu haka? Tabbas akwai wata kullalliya a cikin irin wannan abubuwa haka. Idan kuka yi la'akari da irin kisan da aka yi masa, za ku tabbatar da cewa wannan kisan ba wai an yi shi bane domin a kwace dukiyarsa ko dan wani abu. Kisa ne wanda ake yi domin daukar fansa ko kuma zalunci. To kenan hakan na nufin ya zalunci wasu ne suka zo daukar fansa ko kuma yaya? Za ku ji daga bakin abokiyar tattaunawa ta. Wannan zance din na ƙarya ne da ake cewa shi dan kasuwa ne. Ba wani kasuwanci da yake gudanarwa illa halƙallar safarar miyagun ƙwayoyi da kuma shege jama'a. Duk wani dan siyasa da yake neman takara yana haɗa hannu da shi ne domin a ji a tashi hankalin al'umma. Ai kashe irin waɗannan abu ne mai kyau domin barinsu a cikin al'umma mugun hatsari ne. Kai, wasu karnuka ne wayannan. Yalla bayan jarida ne gaba ɗayan su ba sa da wani aikin yi, sai dai su ta tona mutane asiri. Ko ya aka yi ga talabijin sun dinga yayatawa kenan. Sannan gashi azzalimi ko kaɗan ba shi da tausayi barantana imani, kuma a haka yake irarin shi musulmi ne.
ya dau zai waɗannan mutanen da suke labarin ƙarya akan mahaifina ina son yanzu nan a gama min da rayuwarsu. Kada ku raga wa ɗaya daga cikinsu, ku sheƙe mun su. an gama. Yaya Gaba ɗaya shi baji nagar kowa tsoronsa yake yi. Domin ku yi kan kwace filayen mutane da gidajensu ya ce nashi ne, idan kuma ka ji bashi sunan ka sheƙaƙe. hannu nan sun ba zan saka hannu a cikin wannan takardar ba zan saka ba. Wato na ce ba ka sa hannu, wai ba za ka saka ba ko ba ta bai min taurin kai. Pass. Kai banco. Ya kai ne yaya? Mun gama tattare komi. Wannan abu yayi. Ga shi ga baki ɗaya 'yan siyasa garin nan goyon bayan shi suke yi. Duk girman ɗan sanda bai isa ya taka shi ba. Domin kuwa yana da matukar ƙarfin iko. Duk tsofa mutum idan yana bin shi bashi ba abin da ba zai iya yi a kan shi ba. Ke jarida ya kike? Wala ce ke ba sai shege ba gari na wanda na ke jira shi. Wallahi ba na mata bai da wasu gawa shi ba shege shi. Wai wana na kaga sai shege ba. Kai kukan uwar me ka tsaya kana yi mana ne iye? Kai na ba ka shege. Ni kadai wannan abu ya shafa. Baba. Wallahi ko ba yanzu bai da dawo dai sai na shege wanda ya shege shi. Me gida ta ga ka shege muku baba. Kun ga bani da lokaci ba yanzu. To me ne aka yi masa? Hadari yayi. Kana ji da abin da ya ce waya dari ne. Mu ma ai akan zamu dauka kawai. Ya zama dole in gano kowaye. Ina son ku shiga binciken mun duk wanda suke da wata matsala da babana. Ku kawo mun su gaba daya. An gama yaya. Wannan fa ba sauki ne da shi ba. Kada ku yi gangancin tunkarar ma inda yake domin barazana ne ga rayuwarku. Kallonsa kawai ya saka rigitse. Ne kai da fa tsoron wannan nake jefa. Yaya, wallahi kawai mu raba da shi kada a samu matsala ba. Ram kuma da kayan musulmai. Ram Rahim da abu guda ɗaya take nufi. Ni dan kowane addini ne kaji ba ni da wani zaɓi. Shege
kai kana ina ne wai ina aikin da ne muku ne kun kamo shi ne ba kuma ba kamo shi ba na aika su inda kai ma kwanan nan zaka bi su kamar yadda na aika babanka da mutanensa jiya da daddare. Kai kare ka san da ba kake kuwa ba ji na garba ta ku bace kamar yadda danginka suke yi kirari. Na rantse sai na karar da ku. Nira kai kun tada wa kanku kasa tana bacci kuma ba lokacin komawarta sai ta gama haɗiye ku ɗaya bayan ɗaya. Yanzu saura kai kai ram kana ina ne kana kiran sunana a fusace za ka zo kana kiransa a tausayance a lokacin da kiran nasa ba zai ma amfani ba. Kai fa ka mutu kwamfam kai na rantse da yawan addinan da suke ƙasar India sai ka yi mutuwa irin ta karnuka ka gane ko. Ka saurari zuwa na a san da baka yi zato ba. Khuda hafiz. ɗana kamata ya ce yanzu mu hanzarta je a samu abin da shi dauri saboda ruwan san ba za a yi haka ba har sai an kamo wanda suka sheke shi. Gawar su nake son a fara binnewa kafin gawar mahaifina. अपन नगर को शिफ्ट करो da Allah ji bai shi sai ka ce wani gaskiya wani tafayaran shi zakin na kawai ya barar da shi zai ba wani abu na fada ba kawai da haka na ce ya kamata abin da shi da wuri kai Allah ku sauri ku dauke wannan ku gaba da ita. आसे आसे नूरू आसे सोतू ना गेलो आसे ನಿಜವಲ್ಲದ ಕಾಮನವಿಲ್ಲ ನಾ ಹೋಲಿಕೆ ಮಾಡುವುದಿಲ್ಲ ಅಪರೂಪದ ರೂಪ